Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar Talatuwa labarina, asiri ya tonu. Ashe ga abin da ya faru da ita, inda har wasu suka fara sanar da labarin mutuwar nata. Wanda 'yan kwanakin nan mun ga irin wasu munanan bidiyoyi na Talatuwa labarina da suke yawo a kafan sada zumunta inda take neman taimako. To a yanzu haka ga gaskiyar batu. Gaskiyar lamarin, bayan mun yi bincike a ƙarshe mun gano cewa jarumar ciwon ta ne ƙara tsananta a 'yan kwanakin nan, amma ba mutuwar ta mutu ba. Wannan shine zance mafi rinjaye. Waɗanda ba san abin da yake damun jaruma Talatuwa labarina ba, jarumar tana fama ne da ciwon tsayawar jini, ma'ana dai daskarewar jini, inda jijiyoyinta suka daina aiki, wanda likitocin da suke mata aiki suka tabbatar da cewa dole ne sai an fita da ita zuwa kasar Masar, ma'ana dai Egypt kenan, domin samo mata magani, wanda hakan zai sa a kashe kuɗi akalla kimanin miliyan 25. Ku biyo ni dai domin ku ji wasu abubuwa da suka faru da ita bayan bayyanar hakan da likitoci suka yi. Sai dai kafin nan sai ku daure ku danna mana alamar subscribe, mun gode. Likitoci sun sanar da cewa a cikin watanni 2 zuwa 3 matukar ba a fitar da Talatuwa labarina zuwa kasar Egypt ba, to za ta iya rasa rayuwarta, domin sun ce ciwon idan ba a je an yi mata magani ba zai taba mata kodarta da kuma zuciyarta, wanda kuma idan ciwon ya taba hakan, sakamakon su kuma koda da zuciyarta sun samu matsala, hakan zai iya jawowa ta rasa rayuwarta. Hakan ne yasa jarumar ta fito kafafen sada zumunta take neman taimako. Ga wani bidiyon ta ma dai da muka nado muku kamar haka, sannan kuma za mu faɗa muku waɗanda suka bada taimako duk dai kamar haka. Jin ga yadda na zama sai na zo ya dora hannuwa na akai a kasuwa, kuma masallaci na ce ina neman taimako, sai na yi ciwo na ce na bana da kuɗi da inda za su fito. Da shi yamin da rufusti, amma dai ban da lafiya, Allah shi ne shaida. An ci tsara muke ganin da na koma. Kyaga da ku. To dai kamar yadda kuka saurara kuma kuka ji, wannan dai shine abin da ya faru har na bidiyon da take saki. Wannan ɗaya ne daga cikin irinsu. Sannan ba iya wannan ba kaɗai, waɗanda suka ba da taimako daga cikin jaruman Kannywood akwai Aisha Humaira, Malam Aminu Saira da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Bayan su har yanzu dai bamu ƙara samun labarin wani wanda ya ba da taimako ba. Hakan ne yasa ake neman taimako daga wajen 'yan Kannywood domin a ƙarasa haɗa kuɗin da za a yi mata magani, inda a yanzu haka dai akwai kimanin kuɗi sama da miliyan 15 inda ake neman ragowar domin yi mata magani. Wannan dai kenan, kuma wannan shine zance na gaskiya. Sannan anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da zuwa tashar mu mai albarka ta Sahiba Blogs TV.